Cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin Kano ta nemi haɗin gwiwa da Saudiya wajen gina cibiyar maganin zuciya da mafitsara. Ƙudurin cire kariya ga gwamnoni ya tsallake karatu na biyu a majalisa. Ƙungiyar Boko Haram ta kashe sojojin Najeriya a jihar Borno. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa jamhuriyar Nijar ta rantsar da Abdurrahman Tiyani a matsayin shugaban riko na shekara 5. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna 26 ga watan Ramadan na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana sabon shirin haɗin gwiwa da Saudiya domin kafa cibiyar musamman da za ta mayar da hankali wajen magance cututtukan zuciya da matsalolin fitsari. Wannan gagarumin mataki, wanda aka tsara don baiwa marasa galihu damar samun kulawar lafiya kyauta, ya samu tallafi daga gwamnatin jihar tare da haɗin kai na ƙwararru daga fannin lafiya. A yayin bikin shan ruwa na shekara-shekara da ofishin jakadancin Saudiya ya shirya a Kano, gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana wannan yunkuri, inda ya tabbatar da cewa haɗin gwiwa tsakanin Kano da Saudiya zai ƙara haɓaka ingancin ayyukan lafiya a jihar. Mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya wakilci gwamnan a taron, ya ƙara jaddada muhimmancin wannan haɗin kai wajen bunƙasa tsare-tsaren kiwon lafiya. Gwamnan ya yi nuni da nasarar aikin tiyatar zuciya da fitsari ga marasa lafiya 114 da aka gudanar a asibitin Aminu Kano. Yana mai cewa wannan nasara ta tabbatar da buƙatar ci gaba da amfani da ƙwarewa da fasahar zamani wajen tallafawa al'umma. Haka zalika, gwamnan ya jaddada cewa dangantakar Najeriya da Saudiya, wadda ta samo asali tun zamanin aikin hajji, ta kasance ginshikin ci gaba da kuma samun sabbin dabaru a bangaren lafiya. A ƙarshe, gwamnan jihar na fatan wannan haɗin gwiwa zai zama wata ƙofa ta ci gaba da haɗin kai tsakanin Najeriya da Saudiya, wanda zai inganta rayuwar al'umma tare da haɓaka ci gaban fasahar lafiya a ƙasar. Rahotanni sun bayyana wata sa'insa da aka samu tsakanin dan majalisar dattawa mai wakiltar Ebonyi ta Arewa, Sanata Onyekachi Ebonyi, da kuma tsohuwar ministar ilimi ta Najeriya Obi Ezekwesili. Lamarin ya faru ne a lokacin jin bahasin kwamitin ladabtarwa na majalisar dattijan a zaman da ya yi don fara bincike kan zargin da sanata Natasha Afoti ta yi wa shugaban majalisar Godswill Afabio a ranar Talata. Sai dai a yayin jin bahasin, sanata Onyekachi da tsohuwar ministar sun dinga zagin juna tare da nuna wa juna yatsa cikin fushi. Tsohuwar ministar dai ta halarci zaman jin bahasin ne tare da tawagar da ke bangaren Natasha, yayin da sanata Onyekachi kuma shine mataimaki mai tsawatarwa na majalisar, amma daga bisani hankula sun kwanta kuma kwamitin ya ci gaba da bincikensa. Musayar kalaman dai ya ja hankali sosai a kafafen sada zumunta, ya kuma kasance ɗaya daga cikin manyan labaran da ya mamaye kafafen watsa labarai na Najeriya a yau Laraba. A nan kuma, wasu masu haƙa kaburbura da gyara makabarta sun koka kan karancin alawus ɗin da ake basu, wanda ya ragu daga naira 5,000 zuwa 3,000 ko kuma ƙasa da haka a wasu lokuta. Malam Suleiman Muhammad, wani mai haƙar kabari a makabartar Tudun Wada, ya bayyana cewa a wasu lokuta ana shafe watanni ba tare da an biya su ba. Ya ce sun kai ƙorafinsu gaban sarkin Kano, inda aka yi musu alkawarin duba lamarin. A cewarsa, aikin haƙar kabari yana da hatsari kuma yana da buƙatar ƙarfi, don haka yana da kyau a inganta alawus ɗinsu. Bugu da ƙari, ya koka kan yadda ɓata gari ke amfani da makabarta wajen shaye-shaye da adana makamai, kamar yadda ya shaidawa BBC. Inda ya nemi a inganta ayyukansu ta hanyar tsabtace makabartar da gyara katangarta da sanya fitilu. A nan kuma, ƙudurin dokar da ke neman cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansu ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan Najeriya. Ƙudurin na daga cikin gwamman ƙudurori da majalisar ke aiki a kansu a wani bangare na yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Cikin abubuwan da ƙudurin ke fatan cimawa idan ya zama doka, zai kuma tabbatar da rigar kariya ga shugaban ƙasa. Ƙudurin na fatan cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni da mataimakansu, inda zai taimaka wajen magance matsalar cin hanci da rashawa da hana ɗaukar hukunci a kan su sakamakon wani laifi da suke aikatawa, da ƙarfafa tsare gaskiya tsakanin masu riƙe da mukaman gwamnati. A nan kuma, kwamishinan kula da harkokin tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Manjo Janaral Muhammad Inuwa Idris mai ritaya, ya ajiye aikinsa. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Alhaji Sunusu Bature Dawakin Tofa, ya fitar, ya bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya kaɗu da matakin da kwamishinan ya ɗauka.
Gwamnan ya kuma mika sakon godiya ga Manjo Janar Inuwa Idris bisa gudunmawar da ya bayar wajen tsare lafiyar al'umma da tabbatar da zaman lafiya a jihar. Rahotanni sun tabbatar da cewa gwamnan ya karbi takardar ajiye aikin kwamishinan nan take, duk da cewa bai bayyana dalilin yin hakan ba. Wasu maharan da ake zargi 'yan kungiyar Boko Haram ne sun kashe sojojin Najeriya da dama, yayin da wasu da dama suka jikkita a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Al'amarin ya faru ne a lokacin da 'yan bindigan suka kai hari kan sansanin soji da ke Wajirko a Dambuwa da sansanin soji na Wulgo a Gamboru da yammacin ranar Litinin. Wasu rahotanni sun bayyana cewa a yayin harin kuma an kashe wasu daga cikin mayakan Boko Haram. Haka kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa kwamandan sojin da ya kai ɗauki ya taka nakiya da ta fashe, lamarin da ya janyo ƙarin jikkata wasu da dama da rasa rayuka. Sansanin na Wulgo na bakin iyakar jamhuriyar Kamaru kuma yana ɗauke da sojojin haɗaka na Najeriya da ƙasar ta Kamaru. A baya-bayan nan dai ana ci gaba da samun ƙarin hare-haren daga ƙungiyar bayan an samu lafawarsu na wani lokaci. Daga ƙetare kuma, jamhuriyar Nijar ta rantsar da Janar Abdurrahman Tiyani a matsayin shugaban riko na ƙasar, wanda zai kwashe shekara 5 yana jan ragamar gwamnatin kafin miƙa mulki. Hakan wani bangare ne na aiwatar da rahoton babban taron ƙasar da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata. A yayin bikin rantsuwar da aka yi a yau Laraba, Tiyani ya kuma zama janar ɗin soja mai tauraro 5, wanda hakan na daga cikin shawarar taron ƙasar. Bikin rantsarwar da aka yi a babban ɗakin taro da ke birnin Yamai ya samu halartar sojoji da kuma manyan masu ruwa da tsaki a ƙasar. Kafin shan rantsuwar na yau, Janar Tiyani ya kasance shugaban majalisar ceton ƙasa, wadda aka kafa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun amince da tsagaita wuta a yakin da sojojinsu ke yi a tekun Bahar Aswad a wasu yarjejeniyoyi daban-daban da suka cimma da Amurka. An cimma hakan ne bayan tattaunawa na tsawon kwana 3 a ƙasar Saudi Arabia. A wata sanarwa, Amurka ta ce duka ɓangarorin za su ci gaba da ƙoƙarin ganin an cimma zaman lafiya mai ɗorewa, lamarin da zai sake buɗe muhimmiyar hanyar da ake bi don kasuwanci. Sannan sun sha alwashin inganta matakai don aiwatar da abubuwan da aka cimma a baya da suka shafi haramta kai wa juna hari kan cibiyoyin makamashi. Sai dai Rasha ta ce tsagaita wutar za ta fara aiki ne bayan an janye mata wasu takunkuman da aka ɗora mata kan cinikayyar abinci da kuma taki. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yaba da tsagaita wutar na Bahar Aswad a matsayin abu ne da ya dace. To ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar kanunsu. Tun da fari an ji cewa gwamnatin Kano ta nemi haɗin gwiwa da Saudiya wajen gina cibiyar maganin zuciya da mafitsara. Ƙudurin cire kariya ga gwamnoni ya tsallake karatu na 2 a majalisa. Ƙungiyar Boko Haram ta kashe sojojin Najeriya a jihar Borno. Daga ƙetare kuma kun je cewa jamhuriyar Nijar ta rantsar da Abdurrahman Tiyani a matsayin shugaban riko na shekara 5. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Muhammad da na karanta nake cewa mu huta lafiya.